wakar mu ta birnin Geza mutan gasaidi baba yana kuma wake kamar gambo namu masoyi Idris namu debi baba yani ne nake yi har kullum ina gaida ku wakar mu ta gayin libi mun gaida gayin Geza wakar mu ta gayin libi na gaida gayin Geza san bayayin farna dole mu gaida gayin Geza na gode wa jalla wa azza yau jama'a suna nema na misra ta gayin Geza ko ka tsare ni da sharrin makiya kar su biyo ni suna cuta na wakar mu ta gayin libi mun gaida gayin Geza dan ka salati marar misali gunsa rasul babban fati dole mu gaida gayin Geza har ahalai sahabbai nasa kan yabansa ina yin sante dole mu gaida gayin Geza dole na sa da sharki jani har barhama jirgin baiti misra ta gayin Geza ni a yabanku nake yin shauki har abada kuna ruhina wakar mu ta gayin libi mun gaida gayin Geza assalamu alaikum baba ne da baitin gayo dole mu gaida gayin Geza ga adamsu yake ban sauti ni ko na zo da baitin gayo dole mu gaida gayin Geza idin dai ina nan har yau bani da kiri bani da layo misra ta gayin Geza Allah shi ya yi mun baiwa ba wanda za ya rusa shirina wakar mu ta gayin libi mun gaida gayin Geza tsakanin Hassan da Husaini Umar Gambo mazajen Geza dole mu gaida gayin Geza Iwa ta biyar ki da ɗaiɗai dan baba Isakku na Geza dole mu gaida gayin Geza Sanan Basiru yayan tagwaye dole na gaida gayin Geza misra ta gayin Geza Umar Gambo mazajen gaske yan Misra ta kune dangina wakar mu ta gayin libi mun gaida gayin Geza da na je ni garin gasaidi ni jama'ar su suna burge ni dole mu gaida gayin Geza Muhammadu da mu jirgin kyauta kanin adam baya kushe ni dole mu gaida gayin Geza masu bugun dolar har sai fani jama'ar suna burge ni misra ta gayin Geza yau yan geza da yan gasaidi tabbas ni kuna layina wakar mu ta gayin libi mun gaida gayin Geza baba yanan takwarana kanin su mayi Allah tsare ka dole mu gaida gayin Geza Rayan Musa mai man kyauta yau a gidanku ne zan sauka. dole mu gaida gayin Geza Baba yana mana birnin Geza masu kuɗi dole ya baka. misra ta gayin Geza Ni na dau jakar kaya na can Misrata a yau zan kwana. wakar mu ta gayin libi mun gaida gayin Geza Wanda kuka sani ne na yau da kullum. Babaye difite na FOTORO. Domin neman ƙarin bayani, 906 80 46 71. Allah ya ja zamanin gayo. Hayya! Dole! wakar mu ta gayin libi mun gaida gayin Geza An bukar mazajen gaske Idris Debi ina gaida ka. dole mu gaida gayin Geza An bukar kake dan mai shago kanin Sale ina koda ka. dole mu gaida gayin Geza Idris Debi ku ne libi wakan suwa ga babu kalar ka. misra ta gayin
basira yanzu. Bisira ta kayan geza. Dan siyan lawan ga sadauki ko ku ce mai masoyin nana.